su waye ne kuma suke jin daɗi saboda suna tunanin hankali na ko raina tashe yake. Su waye ne kuma suke hankalinsu ya tashi saboda sun ganni a wani yanayi. Okay, en Facebook kowa da kowa ya yi haƙuri, kowa da kowa ya mai da wukan, kuma kowa da kowa ya nisu. Abin da ya faru ya riga da ya faru, ba wanda zai iya canja shi. Ni ba zan iya canjawa ba, kai ba za ka iya canjawa ba. Sai a yi kokari a tashi da maganan batun hackers su daina hacking na account na mutane, because it is becoming unbecoming. Ya zama serious, is dangerous. Yana da kyau mutum ya zauna ka zama komen da kake da shi kana da security akan abubuwan rayuwanka, and you feel secured and you feel safe and you feel as if komen ka is secured. Ba wai a ci gaba da hacking na account na mutane ba. Na riga na yi tura report duk inda ya kamata in tura, kuma duk abin da zai biyo baya za ku zo ku ji daga baya ko ma waye ne hacking account dina. But for now, a bar ni in grieving in peace, sannan kuma in cashe in peace. Rawa ma na zo in yi saboda rawa nake jin yi. Bari in sake music ku gani, bari gani. Allah sa music din yana playing yanzu nan. Wakan nan ana ce kamar na matan aure da shi kadai. Ki jaruma ba da zuciyata ba, komai ruwa da iska akan ke ba za na daina kewa ba. Idan na samu zarar samun ke ba za na tanka kowa ba. Ni ban ga mai harara ba, bari na walwala ba. Da ya ganki ne za na tura wahalar zuwa garin nisa. Da an taɓa ki a jira ni da wakila sai na zo na ɗaukansa. Jimirin gidan ki dai dan ki zo na kalle kikin biyar Hausa. Siri na rayuwa ta ke ce da kin kira da na amsa. Kuma ba ki daɗi kare ta kin ba ni ta kira lasa. Inda ya aka ne na yi nisa in ba kiran da zan amsa. Kila su ganin mu kila su barin mu kaunar rikicin da ni nisa. Ba batun na fasa ko za ta yi ba da ribansa. Yayin zubin kiran daidai ya kama zuciyata ne. Na jin kamar mafarki ne, na san ki so mataki ne. Ban da damuwa da zan da ɗan idanu. Kalle ki ga ki tafi da ni ki za ya damu kalbi. Yau za na yi amotin da na gane kina da tausayi. Dan yanzu na zamo ya mafatauci mai gidar gurin kwana. Na kwalla shela da sanar da iya mai ya kala. Daga zuciya nake kwatantar na zai yi jawabai. Idan ba bike gida da ɗan saka zuciyar ta bar yawan kowa da nasa amani ke ce cika da muradai. Yau gane an ruwa kusa da kada zo kice cikar komai da mafita kar da ki saba da farjafan kwana. Na ji na gani yadda nake son ki ya fi karfi na sama a duniya da wanda yake jin ka daga tunanina. Soyayya rayuwa wani sa'in sai ta zama wutar gona. Wanda ke cikin ranta shi ne jurau amma fa a wurina. So na faranta da ruhi ya sa ka zama kamar sarki. Kuma rayuwa da so misali zai na kama da a mafarki. Samari ne haƙuri don har mun samu so mu sasu. Mata ne haƙuri idan har mun samu so mu sasu. Masoyi yana da rana ne. Masoyi yana da rana ne. Masoyi yana da rana.